Dangane da ulcer da kuke ta cewa babu maganinta ko kuma kuna ta magani ba ku samun sauki, dalilin da yasa ake ta magani ba a samun sauki shine ana ta magani amma kuma ana ta cin abubuwan da ke tada ciwon tunda aka ce ulcer gyambo ce, to duk wani abu wanda za ka yi amfani da shi wanda zai hama wannan gyambon na ulcer to dole za ka haƙura da shi. Ko da kana ta shan maganin ulcer kowane kala ne, in dai har kana cin abubuwa ko kana shan abubuwan da za su hama wannan gyambo na ulcer to ba za ka taɓa samun sauƙin wannan gyambo na ulcer ba. Kaɗan daga cikin abubuwan da za ka daina amfani da su dangane da cutar ulcer wanda ulcer ba ta so kwata-kwata shine cin biredi ko kuma cin duk wani abu wanda yake da alaƙa da mai, fanke ne ko ƙosai ko ɗan na rogo ko soyayyen nama ko cin jan nama, kai ko da shinkafa da wake ce in kana mu'amala da ita kana da ulcer tabbar ulcer za ta tashi. To duk irin wa'annan abubuwan ulcer ba ta son su. In dai har zaka haƙura da mu'amala da yin wannan abubuwan to lalle zaka samu sauki tunda gyambo ne cikin jikinka, kuma wa'annan abubuwa da zaka yi amfani da su su ne suke hama gyambon. Sai ya kasance idan ka ci wa'annan abubuwan ka kwanta da safe kana iya jin kayi gudawa, to sanadiyar gudawa duk abubuwan da ulcer yake haifarwa zaka ji ta haifar ma. To in dai har zaka daina cin wa'annan abubuwan, ka yi amfani da ingantaccen maganinmu da muka tanada na maganin ulcer, da bi iznillahi zaka samu sauki daga ulcer da kake fama da ita. Duk mai buƙatar wannan ingantaccen magani zai iya ɗaukar number mu a profile mu magana. Mun gode.